Alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Yaya kuke farka da wannan lokaci? Ya za ku je aka ce muku a tsakiyar daji ana iya tsayawa a huta a kuma ci abinci a sha mai da dai makamancinsu. To ku zo bar da nuna muku wani wuri a nan Iran wanda ɗaya daga cikin wuraren da a tsakiyar daji ake yin su. Gashi nan ɓangaren gidan mai ne, ta bayan can kuma wuraren cin abinci ne da ake yin su daban-daban saboda mutane su zo su tsaya a hanya su ci abinci su huta. Za ku gani ma hada dan wani shago a nan za ka dan sayi ruwa ko dan Nescafe ko wani abu haka. Amma duk wannan me yake kawowa? Duk saboda tsaro ne da nuna maka cewa lalle akwai tsaro a ƙasa kuma akwai tsari wanda al'umma wanda ake saboda al'umma. Don ga wannan shago to akwai wasu irinsu da dama, har da irin manya-manyan kantuna da za ka gani. Akwai banɗaki, akwai wuraren hutu, akwai za ka zauna kuma duk public ne, ba wai za ka biya kuɗi ba. To irin waɗannan muna buƙatar sa a misali a Najeriya. Ina ganin ma zai iya taimakawa wajen samar da tsaro saboda in aka ce tsakanin hanya da hanya akwai wuraren da akwai dandazon jama'a, wasu ayyukan ta'addanci din ma ba za a iya yi ba. Na so ne dan kawo muku dan takaitaccen wannan wurin saboda ku kalla wani tsari da ke a nan Iran wanda mu ma za mu iya ɗauka mu yi amfani da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hikima kayan mumini ne da ya ɓata, kuma mumini yana ɗaukansa ne a duk inda ya gan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.